ki ne mun fara sauki ce za ki bar ni ne na san da san aso ba a dole ne ki abuwa ki dawo masoyiya. Waɗannan yadiya sai da dan kuli kina da kyau da kin sanya tozali zinariya mai kyawo na asali inda kike ni nan za na waiwaya. Kisan babi ke za na sha wuya babu kamar kina zagai duniya mai kwarjini da kyawun idaniya ke cika cike gurbi na zuciya. Kina da kyau na tsari abin gani ga kyau na haiba fuska da kwarjini rai da sabiya ke nake gani na ɗau zuma na kyale mataciya. Na riki amanar ki sai ba wuya ko da duba za na barki ba karki na fi so na yi tsawon gaba mishin ki ke sani dariya. Ai dole tankaɗe sai da rariya kin tafiya kwatan garwa haniya da kin fito kwa mata su sun kuya kalmar